Bidiyo na biyu. Ka gane idan ka zana wannan ƙafa 30, ka riga ka ƙona wa'incan abubuwan da na faɗa a bidiyo na farko. Wannan sai ka zana ƙafa 30, sai ka wanke ruwan rubutun ka, ɗauki ruwan rubutun ka nema gwangwani na ƙarfe ko tukunya ko kwano. Ni a cikin tukunyar laka nake zubawa. Sai ka fari uzirin ka ɗaura a kan wuta garwashi ba gas ba. Ba gas ba, ba gas ba. A'a. Wuta na asali da ka ɗaura a kai. Ka bari ya tafasa mai gida. Idan ya tafasa, ya tafasa, ya tafasa, ya tafasa. In ya ƙare ka saukar da wannan tukunyar lakan ka ajiye shi ko kuma ka saukar da gwangwamin ka ajiye shi. Anjima sai ka zo ka duba gwangwamin ka. Yawanci in ka zo ka duba gwangwamin baya nan. Tukunyar lakan yawanci in ka zo ka duba za ka ga bayan ya huje. Za ka ga bayan ya huje baya nan. Ya tafi. Farcen zaki wasa ne. Ya riga ya tafi a inda ka tura ya tafi ba abun zai yi ne mai gida. Ni kam a tunanin na kam balle ka zana a jikin ɗanyen nama ka gasa. To ɗaya kawai ka ba kare namiji. Mai gida ba kyau fa mallaka ne. Waɗansu za su kai baya da kyau, baya da kyau. Ka gane ke bisa wannan da fatan dage ana maganin ƙarfe da shi. Ke bisa ba. Amma yanda yake haka ba hakan za a zana ba. Gaskiyar magana za a juya shi. Idan ka ƙirga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zai kama 0 za ka kashe. Sai ka sake ƙirgawa 9 zai je kama 0 ka kashe. Sai ka sake ƙirgawa 9 zai je kama 0 sai ka kashe. Sai ka sake ƙirgawa 9 zai zo ya kama 0 a nan ka kashe. Sai ka sake ƙirgawa 9 zai zo ya kama 0 a nan ka kashe. Sai ka sake ƙirgawa 9 zai zo ya kama 0 a nan ka kashe. Sai ka sake ƙirgawa 9 zai zo ya kama 0 a nan ka kashe. Haka za ka bi. Ba kyau ba. Da shi ake maganin ƙarfe. Da fatan dage. Ka san fatan dage empty ma ana cutar mutane da shi. Sai a saka wani takarda a ciki a gyara sai a ɗauke wuƙa bakin ƙarfe sai a caka mai. Sai ka ga bakin wuƙan ya nannaɗe wani wuƙa ma karyewa yake. Sai a ce gaskiya yana da kyau, yana da kyau ya karɓi miliyoyi ya tafi karyan shi ne wallahi. Fatan dage empty ma idan ba ka so ƙarfe ya ci shi idan ka feɗe bari in gaya ma yanda suke yi. Saboda ni ba na so irin abubuwan banza da suke kwaɓa mutane a cikin juna suna yi wa mutane gaba ɗaya jam'i. Ba kyau ai. Ka gane? Idan ka feɗe shi za ka cire iya baƙin wurin sama. Wurin ne ƙarfe baya ci saboda yana tafiya yana da ƙarfi sosai. Baya jin sanyi shi. Kaman karen ruwa. Karen ruwa 'yan Chadi duk sun sani shi in ma fatan shi kar ma ka ba kanka wahala. Wuƙa ƙarfe baya fuɗa shi ma. Daidai wajen ƙirjin baya fuɗa shi zuwa har cikin shi zuwa har wajen cibiyan shi kar ma ka ba kanka wahala. To da wannan ake cutar wayansu. Ko ka ɗana mai ka rataye shi ka harbe shi za ka ji da abun ya taɓa shi ya wuce zai gauce. Zai iya taɓa shi tabbas. Zai taɓa shi ya wuce. Amma in ka ɗaga za ka ga sai dai ka ga hayaki ya tashi a jiki ko wani abu amma za ka kasa ganin inda aka ɓula. Sai a ce maka yana da kyau ka kashe miliyoyi. Kana zaune sai dai ka ji ka inda ya kamata ka tafi ɗin. Ƙarya ne. Ana cutar mutane da su. Maganin ƙarfe mai kyau ne. A saka a ce a bar layin kawai empty shi sai a yi gwada mana. Idan ya yi tukuna ɗauke layin sai a saka a wani fata shi ke nan gaskiya ne. Amma layin ka riga ka saka cikin wani fata kar ka gwada. Mu wuce nan wurin ma kawai ba daɗi. Wannan ce bisa ba. Idan ka rubuta wannan ƙwaya ɗaya kawai a jikin tumaturi ka san me yake yi? Tumaturi. Mai gida idan ka rubuta wannan a jikin albasa rayuwa kenan. Ko kuma idan ka samu rumfan biri ka rubuta wannan guda 3 ƙafa 3 kawai cikin allo. Ka nemi tawada na asali ka rubuta wannan ƙafa 3 a jikin allo. Idan ka wanke ruwan rubutun sai ka saka ruwan rubutun a ƙwarya sai ka nemi rumfan biri.
ɗauri ɗaya ko biyu sai ka saka cikin ruwan rubutun da yake cikin ƙwaryan sai ka rufe bakin ƙwaryan. Idan baka rufe bakin ƙwaryan ba aikin ka ba zai yi ba. Idan ka rufe bakin ƙwaryan ka zauna, idan gari ya waye za ka ga ƙwaryan ya yi tsagu 7. Ni na faɗa. Kar Allah ya sa ka yarda ka gwada. Kar Allah ya sa ka yarda ka ɗauka ka yi mai gida. Kar ka yarda, ba na so ka yarda. Kar ka so ni, ban ce ka so ni ba. Kar ka neme ni, ban ce ka neme ni ba. Kar ma ka san ni, ba na so ma ka san ni. Kawai kalman da nake faɗa idan ya kama kanka ka yi. Idan bai kama kanka ba ka wuce. La salamata minan nas. Ka gane? Duk abin da ka yi, wallahi na sani la salamata minan nas. Ba za ka tsira ga 'yan adam ba. Kawai abin da aka aike ka da shi ka yi shi, in tafiyanka ya yi ka yi tafiyanka. Dindindin na Allah ne. Ba wanda zai zauna a nan ɗaruruwan shekaru ko dubbannin shekaru karyanka ne. Ya ja na sula alfatu araitan nasu yadda huluna fi dinillahi afwajan. Ai to kaji, ka san me ma'anan shi ai. Daga nan ma ka san duniya shi kenan ai. Idan wannan ka rubuta shi kafa 3 kawai a jikin allo, ka wanke ruwan rubutun sai ka nema ƙwarya sabo ka zuba, sai ka cika ƙwaryan da ruwa, sai ka nema rumfan biri. Masu itace sun san rumfan biri. Sai su baka rumfan biri. Ɗauri 3 ko 2 iya girman ƙwaryan, iya abin da za ka sa ciki. In ƙaramin ƙwarya ne ma ɗauri 1 sai ka cika ƙwaryan da ruwa, sai ka rufe bakin ƙwaryan ka bari. Idan gari ya waye ruwan rubutun nan za ka samu ya tafi. Babu ruwan rubutu a cikin ƙwaryan. Babu. Ƙwaryan zai yi tsagu 7 ne. Tika zai zubi. In ka tashi da safe za ka ga ƙwaryan ya yi tsagu 7. To ƙwaryan da rumfan birin da yake ciki ka haɗa ka daka. Bai tafi ba, ya shiga cikin rumfan birin. Rumfan birin ya kumbura. Ka gane? To wannan asalin shi baya son matsi. Duk inda akwai matsi zai tafi. To in zai zo ya tafi, ka riga ka rufe ƙwaryan. Ƙwaryan bare iya faɗo, bare iya zube ba ai. Zai tsaga ƙwaryan ne. Zai shiga cikin ƙwaryan ne kawai zai buɗa. A gida ana tsinka hanjin mutane da yawa da wannan ne ake sai a ce mishi poison. Ba wani poison. Ka jara yanzu ka ba kuliya, in ya ce ya mutu, mutumin da ka sa sunan shi zai mutu. Bai da kyau ne. Wayannan abubuwan ba na son faɗi su. Abun da in ka yi zai taimake ka, Allah kuma ya taimake mu. Shi zan gaya ma, in ka yi shi da yardan Allah zai yi. Idan ka daka, itace ne. Ƙwaryan ma itace ne. Ka haɗa ka daka. In ka daka yayi laushi sai ka shanya, in ya bushe ka ringa ɗaukan kaɗan kana hayaƙi da shi. A gida za ka ga buɗe a rayuwanka. Kai ma za ka yi mamaki. Ya fi ka je ka yi sata ko ka je ka yi wani abu da bai kamata ba. Ce bisa ba, an yi kirkiti fara. A nan wajen ina gaishe da lalabi kalakise ce wuce. Ɗa namijin ya tafi ya bar babu irin shi. Kowa in ya zo zai yi lokacin sai ya tafi. Ina son namiji wallahi. Haba, namiji, kai namiji ne kawai. Namiji. Menene mazantaka? Mai gida, ka ji tsoro za ka mutu, in ba ka ji tsoro ba za ka mutu. In ka gudu za ka mutu, in ba ka gudu ba za ka mutu. Wallahi mutuwa ya zo za ka mutu. To idan ka san da wannan bai kamata ka ji tsoron wani abu ba. Sai dai ka ji kunyan abu. Ka bari domin gobe. Namiji bai tsoro. In ka ga namiji ya gudu, in har namiji ne, kar ka fidda tsammani zai dawo. Ranar ɗaukan fansa ba, Allah zai karɓe shi. In ya dawo kuma zai ɗauki mataki mai ƙarfi. Kama Hashim Kwaita, General Hashim Kwaita Mali. Dama na gaya ai. Ranar da Algeria suka bombin na jirgin su, nake ni ba zan yi maganan komai ba, amma duk ranar da Hashim Kwaita ya rama zan yi bidiyo na musamman a kan shi. To gobe in Allah ya kai mu live ma zan yi a kan shi. Bayanin Hashim Kwaita na Mali. Shekaran jiya ya yi bombin ɗin jirgin Algeria guda 2. Su ɗaya suka mishi, shi ya yi musu 2. Kuma ba abin da ya faru. Saboda yana da albatariyas. Na maza kenan. Allah ya sa mu dace mai gida. Duk wannan muka shiga hakinka, ka yafe mana. Wanda Allah kuma ya yafe mana kurakuren mu.